babu mai dayan ta ma'aiki kamar ya shi yau ne babu kare mana shi ilahu rabbul arbab ta tura mu zuwa ga wanda babu da tamkarsa ya kuma ko da gwaninka ya walwalar Allah da bayi salamu alaika ya mai isar wa dukan isassu salamu alaika mai martaba na zo ina assalamu alaika ya mai shigar da mutum wajen da dashi ya kasa kowa ya koda gwaninsa mai arzikin raba nan da can ta ya za a kira ka kowa yana neman shiga a kai ne lashenka tambarin Allah ga kato ta ya zambo waninka ya fito tutar san ka zan daga kar da na kasa nasiru zo ko da gwaninka nurul wuda hasken ka yau ko ina ya ke kowa fakiri kai kwaman shi uban kasai kai ka cancanci kiɗa da busa da du algaita wanda bai jin daɗi a koda ka dukai cansa kowa ya koda gwaninsa faɗa in ƙara ina wani gwani tamkar in rawa in juyi in tafa banta waninka dan ma'abban Allah ake kiran ka kadarin mai nishadin waninka ma da kiki sunan har zo ko da gwaninka wanda ke nema ba ta gunsa ba ya zai samu rabbana ya da komai ya ce ga sasi dan ka bai ko shugaba kake ware ka san wani komai zai ba mu to ya ma kyala kowa ya koda gwaninsa rayuwar kore da kore na ce salamu alaika ya mai fari da baki habibu na yi maka labbaika ya mai raba wuta marar rabo ina wani tamakarka shigi farka mai sanka nan yake taka rawar sai ya ga koda gwaninka Faddahul akbar ya mai rabo ba zai barka inda komai Allah yake da neman yardarka kuma shiga da fitar zuljalali ta zama a cikinka mashahuri ko rabu ma fadan kai aka san kowa ya koda gwaninsa albishir ɗinka ga masu san ka ce togun Allah duk masoyanka ake kira da yarkandun Allah kai kake budawa a kiyama manzan Allah in akwai wani kuma banda kai meye ne sunansa baka koda gwaninka annabawa ga gwaninsu manzanni ma ga gwaninsu mala'iku ma ga gwaninsu sahabbai ma ga gwaninsu tabi'ai ma ga gwaninsu sharifai ma ga gwaninsu kutubai ma ga gwaninsu waliyai ma ga gwaninsu shehunai ma ga gwaninsu malamai ma ga gwaninsu muminai ma ga gwaninsu da ci barkatai ga gwaninsu Allah ma ga gwaninsa sayyiduna Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sidi ko da gwaninka duka shakwar mata arziki makakiya ba bai rabo da rabawa ake kira dan mai barka har abul qasim sai da ya samu daga sunanka wanda duke ta wanin ka to ko banza sunansa kowa ya koda gwaninsa ko mai son annabi dan uwa shakurminka sai kiyama ranar da zaka kwashi adashin ga masoyi kuma ga abun so mai tsoron namu ne da ci kofi masoyi ya kama ya kuma zo ka koda gwaninka masu neman daraja na wa'azimal jahili masu neman girma ku ji karimi daidai ne masu neman izza da azizun sarki ne ta kaice maku duk wani sa an bar yayinsa kowa ya koda gwaninsa in batun karfi ne bato kawiyun mashi ne in batun mulki ne to a kiyama oga ne arziki kuma taskar ubangiji na gwanina ne kun shahara har dutsuna ba sun san girman sa nasiru zo ko da gwaninka Kwace to kowa abun shi ai mai nema ko kwa birga aljanna ma agun ta mabudi ko kusanci to shi da rabbana hasken tere ayatin la ya ke kiran sawa zirin sisa naka musulunci naka imani ma naka ihsani ma naka qur'ani ma naka sannan hadisi naka ceto yana
shugaba ta ya za a yi inda Allahu ya je a can gurin sai babu kowa sai shi da shi kawai alƙadarin shi ko ina ne fa wajen yake kusa ko har zo ko da gwanin la ilaha illallah wa annabin nan na daban naga ko takalmin shi ma hakika sarki na tunani ma ya gaza sanin inda ya je nisan da kowa ya gaza a nan yake nuna isarsa shi kadai na ji bana yanayi mai alkunya gashi Qur'ani an kasa sani tun jiya na biya malamai na yi shayirai sinai dan a kiyaya ake lura wa yar a yau ana ja da isarsa gayya ga kwada gwaninka gashi dai shi Allahu ne yake koda abinsa annabawa na shela gashi Ahmad sunansa wai da fara a girma an kasa gano karshensa ko shuru magana ce a kansa dan fatsaransa shi tajallin zatun ubangiji ne mashahu ko menene yayi sai ya ce ni na ma Muhammad bil anbiya wal mursalin kuma kudubul fardu kai dobul sori shugaba fa ya fa murinka san zidi ko da gwaninka ai da an ce mai bato gwadance ya kare duk abin so da ake ta so a so kun sai kare rabbu ya da komai gare shi burjiti ya je shi ya samu wallahi ji muke yi da isarsa to salati Allah ka kara yi wanda ya tsere duk yawan wani abu mai yawa ya ninka shi yake sautitin Allah ya ta dunkuwa kar da ya kare kuma soyin da na kanka kai kace babu kamarsa